sun hada bandana wasu sun yi cikin abin nan bakin ruwa muna shiga jirage ga mu mun shiga jirgi jirgi yana gudu da mu Boko Haram suna bi da halbi halbi sun biyo mu suna tahiya suna bin mu da gudu Boko Haram ga mu muna gudu ana tuka mu da jirage an kawo mu kanganna a je mu yan gudun jira An taimake mu da barguna an taimake mu da tabarmi muna lullubawa an ba mu abincin ci da muna cikin matsala amma yanzu ga mu cikin alhamdulillah